Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari kashe ARNA Duniyar Daka na 24. Iman ko miƙewa ta yi za ta shige bedroom ta je ta kwanta, sai Ammi ta ce, ina kuma zaki? Ta ce, barci zani. Ammi ta ce, ki tafi fat ɗinki, dama namijinki, gefe naki, dama kuma namijinki, na tsakiya kuma na hutawa. Na san zuwa yanzu an gama gyara miki, domin tun ɗazu iya ta sa a gyara miki. Jiki a sanye ta ce, to Ammi sai da safe. Ammi ta bi ta da kallon tausayi domin ta san dole Muslim ya ƙara aure nan gaba. Tafiya mai ɗan tsawo Iman ta yi kafin ta kai ɓangarensu. Tun daga nesa ɗan iya ya hango ta domin yana tsaye a windon ɗakin shi. Tana shiga fat ɗin, ma'aikata suka fara miƙa gaisuwarsu. Asma'u da ita ce aka wakilta a matsayin jakadiyarta, zubewa ta yi ƙasa. Ta ce, Gimbiya, akwai abin da zan miki ne. Ta ce, no, je ki huta. Ta ce, na gode, Allah ya ƙara miki tsawon rai. Ta ce, amin. A hankali ta tura ƙofar babban falon, wani ƙamshi ne ya daki hancinta. Ta lumshe ido, ta buɗe su, ta ce, wa fat ɗin nan ya haɗu wallahi. Kallon na dama ta yi, sai ta yi murmushi ta ce, wannan shi ne nawa. Kallon na tsakiya ta yi, sai gabanta ya faɗi. Ta ce, na sultanki. Kallon na hagu ta yi, ta ce, wannan tara kenan. Gaskiya na ji daɗi tsarin ginin nan. Fat ɗinta ta shiga, ta ga an gyara shi yana ƙamshi. A gurguje ta shiga toilet ta yi wanka ta fito. Feshe turare ta yi a jikinta, sannan ta sa kayan bacci na hula ne net ta sa, ta bar gashinta a gabanta ya faɗo har gadon baya. Ɗakin ta shiga, ta tsaya ɓangarensa ta shiga, ta yi sallama, ta gan shi a windo amma bai juyo ba, balle ta sa rai zai amsa sallamanta. A hankali ta ƙarasa inda ya ƙarasawa ta yi cikin faɗuwar gaba, ta rungume shi ta baya. Lumshe ido yana jin ta a jikin shi. Sun ɗau tsawon lokaci a haka kafin ya juyo a hankali ya raba jikinta da nashi. Ya ce, me kawo ki? Ya yi maganar babu alamar wasa. Ta ce, please Sultan, don Allah ka yi haƙuri abin da na yi maka. Bai bari ta gama maganar ba. Ya ce, oh, na gane. Kin zo amsar dukiyarki ko? Bari gobe zan yi magana da Dad ya baki kayanki. Ta ce, no, ba abin da ya kawo ni ba. Ya ce, okay, maganar saki ko? Yi haƙuri, na taho ban baki ba. Tafiyar gaggawa ne ya kama ni, shi ya sa, amma bari in baki yanzu. Hawaye ne ya fara gangarowa a idon Iman. Zubewa ta yi ƙasa, ta riƙe ƙafafun shi. Ta ce, Sultan, na roƙe ka don Allah kar ka sake ni, filis. Ka tuna kai fa ƙanin bayana ne. Ya za a yi a kalle ni a ce ƙanin bayana ya sake ni? Kai min rai, filis. Za a yi min dariya. A ran shi ya ce, har yanzu da sauranki, kina nan da son girman nan naki. A fili ya ce, ni sake ni, barci nake ji. Gobe ina da zama a fada kuma zan yi baƙi daga ƙauye nan. Ta ce, Sultan, to ka ce ka haƙura. Ya ce, tsohuwa, ba na son dogon surutu a rayuwata, ya kamata ki gane haka. Kuka ta fashe da shi. Ta ce, yanzu don rashin mutunci ne kake kira da tsohuwa? Kallon ta yi, dariya ya so suɓuce mishi amma sai ya dake. Ya ce, lafiya kike min kuka? Ta ce, ba zan yi kuka ba, kana matsayin mijina ka ce min tsohuwa. Ya ce, to aikin girme ni ko? Ni ƙanin bayanki ne, dole in baki girmanki. Ta ce, haka ne fa, amma don Allah ka daina ce mun tsohuwa, ka yi ta kirana da anti. Ya ce, a'a tsohuwa dai. Ratsa ta yayi, ya je ya kwanta, ya rufe jikin shi da bargo. Zuwa ta tsugunna daidai fuskar shi. Ta ce, Sultan, please ka tashi mu yi magana. A fusace ya ce, na ce gobe zan dawo miki da dukiyarki, ki je ki kwanta. Kin dame ni ko hauka naki ne ya tashi? Oh, domin Anti Shamsiyya ta ce mahaukaci baya taɓa samun lafiya sai ya samu sauƙi. Ko an taɓo ki ne yau?
domin ke da bakinki kika ce ba kya sona in sake ki har da marina so biyu kina marina, yanzu don rainin hankali ki zo ki sani a gaba. Tashi tai tana kuka ta bar ɗakin ba tare da ta yi magana ba. Shi ko kwanciyar shi ya gyara. Tana shiga fat ɗinta ta kwanta tana kuka. Ba ƙaramin kuka ta yi ba domin tana ganin ta fi ƙarfin Sultan ya raina ta, a ce ƙanin bayanta ya raina ta haka. Kai an cuce ta. A gajiya ta yi da kukan. Ta shiga toilet ta yi wanke fuskarta ta fito ta kwanta. Cikin dare ɗan iya ya farka ya je ɗakinta ya gyara mata bargonta. Shiga ya yi ya gyara mata kwanciya, ya rufe ta da bargo, ya rage AC, ya yi kiss ɗinta a goshi, ya fita cike da kewarta. Yana shiga ɗakin shi ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya tada sallar nafila. Washe gari aka fara shirye-shiryen naɗa mai martaba Muslim a kujerar sarauta. Ko ina ka gani za ka ga a gyare yake. Wunin ranar Muslim bai huta ba domin baƙi ke zuwa daga ƙasashe daban-daban har da su mai gari da Musa da Mudi sai Alhaji Bala. Alhaji da mai gari zubewa ƙasa suka yi a gaban ɗan iya suna kwasar gaisuwa. Murmushi ya ce, haba abba, me haka? Ya ce, ai ka fi ƙarfin haka ne mai martaba. Shi ko Muslim jin abin yake wani bambara kwai. Yin shiru Imam bata fito ba ya sa Ammi tura Ilham a duba ta. A kwance Ilham ta ganta cikin doguwar riga a tamfaga ta yi kyau, sai dai fuskarta ta kumbura. Zama Ilham ta ce, anti lafiya yau baki fito ba? Ta ce, babu komai. Ilham ta ce, ai ya kamata ki fito ki taya mutane shirye-shirye. Ko ana ta aiki amma me ya same ki a fuskar ki ta kumbura kamar kin yi fashewa tai da kuka. Ta kwashe komai ta faɗawa Ilham ta ƙarewa da cewa wallahi baya sona kuma ya raina ni. Ilham ta ce, ban taɓa sanin baki da wayo ba sai yau. In ji wa ya ce miki baya son ki? Bari in gaya miki, in zaki sauke girman kai ki sauke ki rungumi mijinki, ki ajiye maganar shekaru a gefe, domin na lura mijinki baya son raini. Ki mishi biyayya za ku zauna lafiya. Zara ido tai, ni zan yi mai biyayya ko shi zai min? Ilham ta ce, anti I'm sorry to say. To ki buɗe kunnenki, mijinki aure zai ƙara nan gaba domin na ji kuskus ana cewa dole sai sarkin gari ya auri 'yar garin nan zai zauna a kujerar mulki. In za ki rungumi mijinki tun kafin lokaci ya wuce miki, ki rungume shi. Tashi ta cikin tashin hankali. Ya za a yi mata kishiya? Ta ce, what? Wallahi Sultan bai isa ya yi min kishiya ba. Ilham ta ce, wallahi ya isa har ya wuce domin abin da zai faru kenan. Wai me yasa mata ke daga hankalinsu ne za a yi musu kishiya? Ki zauna ki ji, ki basar ki nuna musu kishiya ba ta gabanki. Ke mijinki ne a gabanki. Ki riƙe mijinki ƙamƙam, sannan kuma ki riƙe kishiyarki da zuciya ɗaya. Kai ki bari ki cutar da ita. In ta cuce ki, ke kuma Allah zai saka miki. Ni dai abin da zan faɗa miki, ki riƙe tsafta, ki riƙe mijinki da zuciya ɗaya ba tare da kin cutar da shi ko kuma kin cutar da 'ya'yan mijinki ba. Ilham ta ce, kina abu kamar ba mace ba, kawo kunnenki ki ji. Magana ta faɗa mata. Murmushi Iman ta ce, kina ganin zai iya abin kirki? Kallon fa yaro nake mishi. Ilham ta ce, kina da raini amma za ki sha mamaki. Iman ta ce, wa ya koya miki irin abubuwan nan ƙarama da ke? Ilham ta ce, ni ba mace ba ne? Ai mace ana son ta da kaifin basira. Ta ce, haka ne, mu je a yi shirye-shiryen da mu. Sosai Iman ta saki tana haɗa abubuwa su da iya. Kamila ko Nagun Ami su ma suna nasu aikin.
Mami ma tana nata aikin da Dakko tun safe da ya fita bai dawo ba saboda baƙi sun mai yawa. Sai misalin ƙarfe 9 kowa ya koma fat ɗin shi a gaji. Iman ko tana komawa fat ɗin wanka kawai ta kwanta. Shi ko Muslim sai ƙarfe 11:30 ya shigo a gajiye shi ma wanka kawai ya yi. Washe gari da asuba aka fara shirye-shiryen Mai Martaba ya shirya cikin kayan shi na alfarma ya yi bala'in kyau sai kamshi yake yi. Ba zan iya kwatanta muku irin kyan da Muslim ya yi ba domin tsayawa yin kwatancen shi ɓata lokaci ne. Iman ko kwalliya aka yi mata, Ami ta ɗauko aka yi mata kwalliya. Ita ma ta yi kyau cikin kayanta na sarauta. Fitowa ta yi daidai lokacin da ya fito daga ɗakin shi. Baki buɗe yake kallonta domin ta yi mai kyau sosai. Ƙarasowa ta yi inda yake ta kulle mai baki ta saka hannunta a nashi ta ce Sultan mu je mana kar mu makara. Ai bai san lokacin da ya riƙe hannun nata ba. Suka jera aka fara busa. Ana bin su a baya ana musu busa da fifita. Cikin taƙama da isa da suke jerawa har suka kai cikin fada. Ana ganin su aka miƙe aka fara musu kirari. 'Yan gari na yi musu addu'a. Ami sanda ta yi kuka domin ba ta taɓa tunanin za ta ga wannan ranar ba. Rungume iya ta ce na gode Hafsa. Iya ma hawaye ne ya gangaro mata take kin fi ƙarfin haka a gona. Ina kai abin ya yi kyau abin sha'awa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka naɗa Muslim a kujerar sarautar Mali. Yanzu shi ne cikakken sarki ne kuma zai auri Kamila nan da wata 3.